ku danna subscribe sannan kuma ku danna ƙararrawa. Mommy Gombe, ina jin ki faɗa abin da yake ranki. Na san ka, na san ka. A'a dakata. Ni tauraro na. To, Hamisu Bureka labari fa ya canja. Mommy Gombe yanzu ni take so ba kai ba. Dan Allah ki jaddada, buraya a tare da ke abada. Sirrin zuciya. Ya kina amsa masa kamar ba masoyanki na hakika ba. Ni tauraro na. A'a, ni fa ba zan iya da ke ba. Hamisu Bureka tabbatar mata da cewa da gaske kake santa. Ma in kin yarda, sanarwa iyaye su shaida. To, yanzu kin tabbatar da cewa da gaske yake? Sirrin zuciya. A'a, ki saki ranki idan har kina so ki burge ni. Ga ci ga Hamisu Bureka. Ba haka nake nufi ba. Waka nake so ku yi tare. To sirrin zuciya. To sirrin zuciya. Daga inda na tambaya ka ba. Dukkanin amsa ta. Ke ce zinariya. Kai ne jagora. Daidai, Hamisu Bureka, ga ka ga ita, me za ka faɗa mata wanda zai ƙara kwantar mata da hankali? Ke ce zinariya. Faɗa mata ma'anar wannan maganar taka yadda za ta fahimce ka. Ma'ana mai haske tun da idanu da zuciya sun kosa. Faɗa mana yanzu yadda kake jin ta a ranka. Kin sarke tunani na, ke ce karshen labari na. Mommy Gombe, me za ki faɗa masa a ƙarshe wanda zai kwantar masa da hankali? Kai ne tauraro na. Ah, ni ma kin gaya min irin wannan maganar. Fahimtar da shi yadda zai gane. Ma'ana mai haske tun da idanu da zuciya sun kosa. Daidai ne, yanzu sai ku shagalinku.